To wannan ita ce hanyar da za ka bi kai browsing. Yanzu za mu iya shiga duk inda muke buƙata, Facebook, WhatsApp, Instagram, duk wani chat da muke buƙata za mu iya zuwa mu shiga kuma mu yi amfani da shi ba tare da ba tare da mun buɗe datan mu ba. Kamar yadda kuka gani wannan ɗinmu yana fly mode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, 'yan uwa barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka. Insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu yi ma bayanin yadda za ka yi ka yi browsing ba tare da data ba. Zan iya cewa layinka yana fly mode kenan. Misali za ku ga cewa duk a lokacin da za ka kunna fly mode kenan a wayanka, babu inda za ka samu daman shiga. To amma insha Allahu a wannan bidiyon zan nuna ma yadda za ka yi browsing wayanka tana fly mode kenan. Amma kar ka manta, idan yau ne farkon fara ziyartar ka wannan channel ɗin, ka je ƙasa ka danna mun subscribe, sannan ka yi like na wannan bidiyon, ka yi share domin 'yan uwa su ma su gani su amfana. Yawwa, abu na farko da za ka fara yi shine ka tabbata kamar yadda kake ganin wannan wayan datan ka a buɗe yake. Bayan datan ka a buɗe yake sai ka je ka saka wayanka a fly mode. Idan ka zo ka danna wayanka fly mode, za ka ga komai ya katse, wannan datan naka ya daina aiki. To mu tafi izuwa cikin YouTube mu je mu gwada mu ga bayan mun sa wayarmu a fly mode menene zai faru. Ga shi nan za ku ga yanzu mun shigo YouTube ya nuna mana you are offline, ba ma online kenan sabida datan mu ba a buɗe yake ba. To ya za ka kai browsing ba wannan datan naka? To yadda za ka kai browsing ba wannan datan naka, direct za ka zo ka shiga izuwa wajen kiranka. Bayan ka shiga izuwa wajen kiranka, za ka rubuta **# 4636# *#*. Direct bayan ka shigar da waɗannan lambobin za ta baka zaɓi uku. To za ka shiga zaɓin farko inda aka rubuta phone information. Bayan ka danna kan phone information ɗinka, za ka zo ka rubuta, za ka zo ka kunna kenan inda aka rubuta mobile radio power. To bayan ka kunna mobile radio power shine kawai abin da za ka kunna a wajen. Kada ka je ka taɓa wani waje sabida setika ne na cikin wayanka. Idan ka taɓa wani waje za ka iya zuwa ka tarwatsa wani abu. To direct bayan ka kunna wannan mobile radio power ɗin, za ka yi free. To yanzu ga shi nan za ku ga wayanmu yana fly mode, amma yanzu za mu iya browsing da wayarmu ba tare da data ba. To mu shiga mu je mu duba izuwa cikin YouTube ɗinmu mu ga yanzu ya YouTube ɗinmu zai kasance. Ga YouTube ɗinmu mun shigo a kan shi, ga shi za ku ga direct muna shigowa izuwa cikin YouTube ɗinmu ya buɗe mana, kuma ga shi nan zai ba mu dama mu yi aiki da YouTube ɗinmu cikin kwanciyar hankali. Ga shi nan za ku ga waɗannan videos ne muke ta wucewa, wanda za mu iya mu kalli waɗannan videos ɗin kuma ga shi nan ba tare da datan mu yana buɗe ba. To wannan ita ce hanyar da za ka bi kai browsing. Yanzu za mu iya shiga duk inda muke buƙata, Facebook, WhatsApp, Instagram, duk wani chat da muke buƙata za mu iya zuwa mu shiga kuma mu yi amfani da shi ba tare da ba tare da mun buɗe datan mu ba. Kamar yadda kuka gani wannan ɗinmu yana fly mode, to a haka za mu yi browsing ɗinmu. Kun ga kenan za ta iya yiwuwa ba za a sha maka data ba sabida datan ka ma ba a buɗe yake ba. To wannan shine process ɗin da za ka bi. Bayan ka bi wannan process ɗin, idan kana so ka dawo da wayanka daidai yadda yake, za ka fara zuwa sai ka zo, za ka iya farawa da kashe fly mode ɗinka, ko kuma mu je mu fara kashe mobile radio station ɗinmu. Za mu danna *#* sai mu danna 4636# sai mu zo mu kashe nan gurin inda muka kunna kenan mobile radio station. Bayan mun kashe sai mu kashe fly mode ɗin wayar da muka saka a wayanmu kenan. Direct wani wayan za ka ga idan ka fara kashe mobile radio station ɗin, za ka ga fly mode ɗin ya ƙi ya sauka. To sai ka zo ka kunna mobile radio station ɗin. Bayan ka kunna mobile radio station ɗin, sai ka zo sai ka kashe fly mode ɗinka. Direct bayan ka kashe fly mode sai ka kashe datan ka. Bayan ka kashe datan ka sai ka zo ka kashe mobile radio station naka. Yanzu ga shi nan za ku ga layinmu ya dawo daidai. Ga shi nan za ku ga network ya zo, za a iya kiran mu. To wannan shine process ɗin da za ka bi kai browsing ba tare da data ba. Kar ka manta, idan wannan bidiyon ya burge ka, kai share da wannan bidiyon, sannan kai liking. Idan ba kai subscribing na wannan channel nawa ba,
don Allah kar ka manta ka je ƙasa ka min subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda daga na ɗora sabbin shirye-shirye na za su zo gare ka kai tsaye. Na gode.